Assalamu alaikum. Muhammad Rakana, Young Malang, New Tattoo. Hip Hop manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tunana Fatima. Got this. Let's go. Fatima yar manzo, maman Hassan da Husaini, ya gurin manzo na annabi sirrullahi. I got revolution, zani gaida sarki Allah. Before I say something, sai na gaida bawan Allah. Majingina madafa manzanmu dan Abdullah. Allah kai salati ga manzanmu dan Abdullah. Alihi da sahabu su suka samu sallah. Manta da kiɗan kaji mai zani ce dan Allah. About na Fatima iya ce gun manzan Allah. Wife of Sayyidi Aliyu kun ji masoyi na Allah. Mama Hassan wal Hussein jikokin manzan Allah. More respect a sama Allah ya daura aurenki. Ya baki Sayyidi Aliyu mazaunin mijinki. Baki san haila ba balle a ce jinin nan na biki. Dan isa da matsayi so tara aka ambace ki. Fatima Sadiqa Mubaraka Allah ya kira ki. Zakiya Kadiya Mardiya aka ambace ki. Zahara Muhaddisa wallahi babu kamar Queen of Ilu wallahi san babu kamar ki. Ni Rakana tuntuni na sallama maki. I wish to be your rapper in aljanna ba kamar ki. Hip hop kan manzan Allah Allah ya sauke in bar shi. Fatima yar manzo, maman Hassan da Husaini, ya gurin manzo na annabi sirrullahi. Dukkanin mata ba wacce ta kai ki